tsakanin la'asar zuwa magariba duka awa 2 ne da 'yan takaitun mintoci. Wanda yake da hali zai iya. A irin wannan hali kuma idan mutum yana da dama kuma zai yi amfani da damar tasa, kada ya ce zai riƙe alaula ko in yana da ta, in dai da hali ba zai jaddada alaula ba. Wanda jaddada alaular shine wani manzo sun yake ci masa nurun ala nurin, haske a bisa haske. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين. سنانا حبيب علي وآدم. Abin da zan nasihantar da kaina da yan uwana, fadin Allah subhanahu wataala da yake cewa kulla yawmin huwa fi sha'an. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Kowace rana shi Allah akwai wani aiki da yake yi. To ayyukansa na yau da kullum akwai shigar da rana cikin dare da kuma shigar da dare cikin rana, da yake cewa yuliju laila fin nahari wa yuliju nahara fil layl. Yana shigar da dare cikin yini ya kuma shigar da yini cikin dare. Da haka ne a wasu lokuta za ka ga daren shi ne ke fin tsayi, a wasu lokuta kuma yini shi ne ke fin tsayi. Da haka a wannan yanayi da muke ciki na fasal shita, lokaci na hunturu, za ga dare shi ne ke fin tsayi. Da haka daga cikin magabata suke cewa ashita'u rabi'ul mumin, yaqulu layluhu fa yaqumuhu wa yaqsuru naharuhu fa yasumuhu. Shi wannan fasali na ashita suka ce rabi'ul mumin ne, ala wajhil istihara. Fasalin rabi'i daban, amma sun ce wato marka ce ta mumini. Darensa zai yi tsayi, wato ya sallace shi, ya tsaya yi doguwar sallah saboda daren ma yana tsayi. Yininsa kuma zai zama gajere, wato ya azumce shi. Allah ya ƙara wa Sayyidina Ali yarda da yake cewa al-furasu tamurru marra sahab fantahizu fursatal khair. Alfurasu jam'i ne na fursa. Damammaki suna wucewa ne irin yanda gajimare yake wucewa, yake dan ku yi amfani da damar alkhairi a irin wannan yanayi wanda galibin mutane ba su fahimta ba, ko ba ka da ilimi na likitanci kasancewar ana samun lafiya ta jiki fiye da lokacin zafi. A wannan dama da ka samu ta lafiya, sannan wata falala da mutane suka jahilce ta, ai ba duk talaka ne yake mallakar abin da zai raba shi da zafi ba, zai kare shi daga zafi ba. In dai zafi ya zo to talaka kuma sai dai ya yi haƙuri, kamar yanda a kuɗi kaɗan talaka zai sai rigar sanyi, ya sai bargo ya rufe jikinsa. To kayayyakin da zai raba jikinsa da zafi wasu kayayyaki ne wanda sai ya kashe kuɗi da yawa. Ina fata za mu yi amfani da wannan dama ta lafiyar jikinmu da kuma cewar kayan da za ka sa ka daina jin sanyi ba wani kaya ne mai tsada ba. Mu yi amfani wajen jajircewa wajen ayyukan alkhairi a irin waɗannan lokuta. Hasili ma dukkan wata ibada idan aka ce ga ta a lokacin da ake cikin wahala ne mutum zai yi ta, to ko shakka babu a lokacin kuma ta fi girman lada. Misalin da zan bamu, sauƙin da aka yi wa
waɗanda suke yin azumi cikin wahala aka sauƙaƙa musu, amma ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Gashi an musu sauƙin wanda suke yin sa da wahala, amma Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dukkan mun sani cewa duk wata ibada da ake yin ta a cikin wahala wato ta fi girman lada. Ya tabbata a hadisin da aka rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara Abu Huraira ya da tare da dukkan sahabbai, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala adullukum ala ma yamhullahu bil kabaya wa yarfa'u bihi darajat. Shin bana nuna muku ba abinda Allah yake shafe kurakurai da shi, ya kuma yake ɗaga darajoji da shi? Sabai suka ce bala ya Rasulullahi. Faƙala ya ce, suka ce ba mu labari wasu da ya ce isbagul wudu'i alal makarihi wa kasartul quba ila al masajid, shine yin cikakkiyar alaula a lokacin da taɓa ruwa yake da wahala kamar yanzu, da kuma yawan takun tafiya ya zuwa masallaci, wantizaru salati ba'da sala fadhalikumur ribab, da kuma jiran sallah bayan an yi sallah. Mun zama ya ce wannan shine dako, wannan shine dako. Asalin ribab wato tare kofar da makiya za su shigo. Kaga wannan ma ka tare wa kofar da shedan zai shigo maka, ya maka wasa da hankali, ya hana ka komawa asalin da yake shine gidanka, gidan aljanna. Domin shedan shine babban makiyin mu. In kaga kai amfani da wani dama, sauraron sallah bayan sallah, kamar magariba zuwa isha, kamar bayan sallar asuba inda hali har zuwa rana ta fito, gwargwadon tsayin mashi, mutum ya yi raka'a biyu ya samu ladan hajji da umara cikakkiya kamar yadda manzo sallallahu ya faɗa. Idan muka ɗauka kuma a yanzu tsakanin la'asar zuwa magariba duka awa biyu ne da 'yan takaitun mintoci. Wanda yake da hali zai iya. A irin wannan hali kuma idan mutum yana da dama kuma zai yi amfani da damar tasa, kada ya ce zai riƙe alaula ko in yana da ta, inda da hali ba zai jaddada alaula ba. Wanda jaddada alaular shine wani manzo sun yake ce masa nurun ala nurin, haske a bisa haske. Ko shakka babu, in mutum yana zaune a masallaci alaularsa bata warware ba, in yi sallar isha da wannan alaular tasa ba shi da wata matsala ko kankanuwa. Amma darajar ba ɗaya ba ce idan da hali da ruwa da lokaci ya tashi alaula, wato ya rizki da fallar da manzo ke cewa nurun ala nurin.